Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel namu na Tukulmatu TV. Insha Allahu, kamar yadda kuka sani, muna kawo muku tutorial da ya shafi ilimin kimiyya. To yau ma mun zo muku da wani tutorial wanda zai ba da ma'ana insha Allahu rabbi, kuma zai amfanar da duk wanda ya amfani da shi insha Allahu. Kamar yadda kuka sani, wannan application ne da za mu yi bayani a kan shi, ba wai bakon application ba ne. Application ne wanda kowace waya tana dauke da shi, musamman babbar waya Android. Wannan application shi ne ake cewa Fera Mini. To insha Allah, shi wannan bayanin da za mu yi a kai shi ne za mu yi bayani yadda za ka tura file ko video ko music ko photo ko application da Fera za ka yi aiki insha Allah. Kamar yadda kake gani, ga shi yanzu mun shiga cikin Fera. Yawwa, insha Allah yanzu Fera zai yi kokari ya bude. Yawwa, to ka lura da wannan case na gefen hannun hagu, ga wani aro na insha Allah shi ne wajen da ake sharing ta Fera. Za ka iya turawa dan uwanka komai da komai ta cikin Fera, shi ma zai shiga nashi Fera ya yi receive ya kamar sayan. To ka danna wannan aro kamar haka, wai ka dan saurare shi, zai bude maka, zai kawo ma ainihin file na memory card naka. To yanzu ga shi nan ya kawo mu cikin memory, kamar yadda kake gani, ga nan u folder, ga receiver, ga nan send. To yanzu bari ka gani, bari mu ainihin duba abin da yake cikin wannan receiver. Da ka danna ka receive din kamar haka. To shi wannan receiver din, wato ainihin idan ka taɓa karɓan application ta Fera, a nan za ka samu record ɗin shi. Kamar yadda kake gani, yanzu mu ba abin da muka taɓa karɓa ta wannan waje, ya nuna mana blank ne, waje empty. To sai ka danna u folder. Yawwa, ga shi nan sai ka danna music. Yadda kake gani, ga shi nan ya kawo ma waƙoƙinka ko karatuttukanka. Sai ka duba ka zaɓi ainihin wanne kake so ka yi gwaji a kan shi. Bari mu gani, bari mu hau kan video. To ga nan video. To yanzu bari mu ɗauki wannan, mu yi amfani da shi domin ya zama a matsayin gwaji. To ka ga dai ga nan video muna playing ɗin shi, kana gani. To insha Allahu rabbi, za mu yi ƙoƙari mu gwada ainihin turawa kamar yadda muka nuna muku. Danne shi kamar haka, ya ba ka alamar send. Ka danna kan send ɗin nan. Yawwa, to insha Allah rabbi, yanzu za ka danna kan allowed na, ka ba shi daman ya ainihin wato turawa kenan. To kamar yadda ka sani dai, idan yau ka fara shiga wannan channel namu, sai ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. Yawwa, to wannan shi ne, wannan code ɗin shi ne za ka yi scanning ɗin shi da ainihin wayan da za ta karɓi wannan saƙo. Yawwa, to yanzu sai ka samu wayanka, za ka duba gani, za ka ga inda ta baka alamar kyamara, sai ka snapshot ɗin wannan code ɗin. Shikenan insha Allahu, file ɗin da ka zaɓa ko waƙa ko video zai tafi successfully.